Assalamu alaikum wa rahmatullah. Labarin Nijar da kuma IAS. Ziyarar duba ayyukan ginin kwalejin kimiyya ta Niamey. A wannan larabar ce a yau kenan 1 ga watan Yuli shekara ta 2026. Ministar ilimi ta ƙasa, yaƙi da jahilci da bunƙasa harsunan ƙasa, Direktar Elizabeth Sharif tare da manyan jami'ai na ma'aikatarta daga matakin ƙasa da na yankuna ta kai ziyarar aiki zuwa wurin ginin kwalejin kimiyya ta Niamey. Wannan ziyara ta bai wa ministar damar tantance yadda aikin ginin ke tafiya tare da tattaunawa da jami'an fasaha da kamfanonin da ke aiwatar da aikin, tare da tabbatar da cewa ana bin jadawalin lokacin da aka tsara da kuma ƙa'idodin da aka sa masu inganci. Bisa ga abin da aka gani a wurin aikin na ci gaba yadda ya kamata cikin daidaito da jadawalin da aka tsara tun farko. Kwalejin kimiyya ta Niamey tana cikin babban shirin ƙasa na zamani da inganta kayayyakin more rayuwa na fannin ilimi. Haka kuma ana ci gaba da gina irin waɗannan makarantu a yankunan Tawa da Zandar, waɗanda ke nuna aniyar manyan shugabannin ƙasa na ƙarfafa ilimin kimiyya da bunƙasa nagartar ilimi a faɗin ƙasar Nijar. Da zarar an kammala waɗannan gine-gine, za su samar wa ɗalibai muhalli na zamani da ya dace da koyo, tare da kayan aiki na musamman don koyar da kimiyya da fasaha. Hakan zai taimaka wajen samar da sabuwar ƙarni mai kyau da zai bayar da gudunmawa ga ci gaban Nijar. Ta hanyar wannan ziyara, ministan ta sake jaddada ƙudurin manyan hukumomin ƙasa na ci gaba da zuba jari a fannin kayayyakin more rayuwa na ilimi, domin tabbatar da cewa ɗalibai a dukkan sassan ƙasar sun samu ingantattun yanayin karatu da ilimi mai nagarta. A nan kuma labarin IAS, taron ƙungiyar IAS domin ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasashen ƙungiyar tarayyar Sahel wato IAS, musamman fannin tsaro da kuma tabbatar da zirga-zirgar jama'a da dukiyoyinsu cikin 'yanci. Ministocin da ke kula da harkokin tsaro na ƙasashen IAS sun hallara tun a safiyar yau a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso. Wannan taro, wanda ya biyo bayan zaman ƙwararru da aka gudanar na kwanaki 2 da suka gabata, zai zama wata dama ta amincewa da sakamakon da shawarwarin da aka cimma a lokacin taron ƙwararrun. A cewar ministan harkokin cikin gida Muhammadu Tumba, wannan taro wata muhimmiyar mataki ce wajen aiwatar da manufofin da shugabannin ƙasashen uku suka gindaya dangane da ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro a tsakanin ƙasashen da ke ƙarƙashin tarayyar IAS. Ya bayyana cewa ƙasashen uku suna da niyyar ƙara haɗa kai wajen fuskantar barazanar tsaro da ke addabar yankin Sahel, tare da samar da hanyoyin da za su sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kayayyaki a tsakanin ƙasashen mambobin ƙungiyar.